Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To babu shakka an yi maganganu da yawa kuma mun ji daɗi. Babban al'amari shine yanda na farko yanda muke haɗe yanzu muka zo muka. Babu shakka ina so amfani da wannan dama miƙa godiya ta ga shi mai girma da sanata Barau Ai Jibrin, kuma mataimakin Senate President na ƙasar nan, domin wannan aiki da ya kawo da sauran ayyuka da ya kawo a wannan karamar hukuma. Kawo kuma muna godiya ga dukkanin sauran jagororinmu da suke a tarayya da jiha baki daya. Kuma ina muku godiya saboda fahimta da kuka nuna a cikin al'amarin. Mu abinda muka ɗauka shine siyasa wato ta mai ma'ana ta ci gaba ta fahimtar juna. Idan an lokacin siyasa aka hura bugen siyasa, kowa ya ruga ya tafi gidansu ya je ya shiga ya siyasarsa. Amma yayin da kuma aka zo mulki, aka gama zaɓe, aka zaɓi waɗanda aka zaɓa ake mulki, to sai masu mulkin nan sun zama jagorori, sun zama na su ne Allah ya zaɓa kuma ya ɗora musu wani nauyi da za su yi jagorancin al'ummarsu. Saboda haka kyakkyawan misali da suka bayar shi zai tafi ƙasa ga magoya bayansu. Idan suka ba da akasin haka zai kuma tafiya ƙasa wajen magoya baya. Wannan shine dalilin da ya sa lokacin da Allah ya rabotar da ni da wannan mukami, na yi magana da waɗannan jagorori cewa ya kamata mu kauce wa siyasar daba da gaba, musamman a ƙaramin hukumar Bichi. Muna da dalilai da yawa, amma ɗaya daga cikinsu shine ƙaramin hukumar Bichi ta yi fice wajen ilimin Muhammadiyya, ta yi fice wajen harkar ilimin boko, ta yi fice a harkar mu'amala ta mutum da mutum ta zamantakewa. Saboda haka ya kamata ashe mu yi amfani da wannan experiences da muke da shi wajen nuna kyakkyawan misali ga magoya bayan. Idan kana APC ko NNPP ko ABGA, kowace irin jam'iyya ce, akwai lokacin da za a je a yi siyasa, a yi hayaniya, a yi abin nan. Amma lokacin da Allah ya ba wannan ya rubuta wannan da wancan kaza, to sai a haɗu a kawo ci gaba ga al'umma da kuma wannan yanki. Wannan a shirye muke ƙaramar hukuma, matakin ƙaramar hukuma, da mai goya wa duk wanda yake son mutanen Bichi da al'ummar Bichi da garin Bichi da kewaye, yake nuna musu kauna, a shirye muke mu bashi goyon baya 100%. Akasin haka shine mu ma za mu ce abu mai yadda ba. Siyasa ba hauka bace, ba gaba bace, ba abin nan bace. Siyasa ya kamata a yi siyasa da tsafta da fahimta mai ma'ana wadda za ta kawo ci gaba a rayuwar mutanenmu baki daya. Saboda haka muna godiya da wannan karamawa da aka yi mana, wanda ita ce irin wannan karamawa ce aka rasa a baya, shi sa aka yi ta samun matsaloli nan da can. Saboda haka mu a local government a shirye muke da ba wannan ɗan taliki babban jagora na wannan yanki namu goyon baya da irin waɗannan abubuwa na cigaba idan sun samu. Kuma abinda muke fata shi ma za ku isa masa da saƙonmu na fatan alheri da neman cewar wannan wato mataki da muka ɗauka na fahimtar juna, na girmama juna, na tuntuɓar juna, ya kamata ya ci gaba kuma ya ɗore, saboda a samu kyakkyawan misali ga 'yan baya. Muna fatan Allah ta'ala ya taimake mu baki ɗaya, ya mana jagora, kuma Allah ya taimaki ƙaramar hukumar Bichi da mutanenta. Allah ta'ala ya kawo Bichi ci gaba da ɗaukaka mafificiya. Wajen isar da saƙonmu wajen mai girma sanata, cewa akwai wasu ayyuka a baya da aka fara a ƙaramar hukumar Bichi, amma mun ga ayyukan sun tsaya, ba ma jin daɗi. Idan zan ba da misali, kamar misalin stadium ɗinmu tana ɗaya daga cikin wadda aka fara, aka to gaga, amma aikin nan ya tsaya.
to muna so shugabancin wannan kwamiti da ya zo ko kuma duk wanda yake da ruwa da tsaki muna so ya gabatar da wannan koke da sauran ma abubuwa na wato constituency project da aka fara a wannan karamar hukuma shekara da shekaru. Ni na sani kuma kun sani akwai wanda watakila tun lokacin Bello Hayatu sun aka fara su, Bello Gamba shaida ne, amma abin nan ya tsaya yanzu. Saboda haka ina so amfani da wannan dama gaya wa shugaban wannan tawaga cewa in Allah da a shirye muke za mu samu lokaci za mu zo takanas ta Kano da Abuja domin saduwa da mai girma distinguished senator domin ganin cewa irin wannan ayyuka da aka yi abandoning for years na miliyoyin kuɗi an yaya za a yi a dawo da su, in kuma ba yanda za a yi ruwa ta sha to mu zama mu tattauna cewar moya za a yi mu zo mu karasa wannan ayyuka. Wannan in Allah ya da a shirye muke da yi. Alal misali akwai asibiti da na san distinguished senator Bello Hayatu ya abin a Kelli Lamba da to ga yawwa, amma har yanzu an kai abin an rufa an wane ne, watakila fenti ya rage da sauran yan furniture da wane ne, amma yanzu abin ya fara lalacewa har ya kwano ya tashi, wani guri ya cire, wani guri ya faɗi. To in Allah ya da waɗannan projects mun san ba lokacin sanata ba ne, amma dai yanzu tun da Allah ya rabauta shi da kujerar da yake kai, mun tabbata zai iya yin wani abu a gari wanda za a abin nan. So in Allah da a shirye muke da samun dama da lokaci domin mu zo mu tattauna da mai girma sanata don amfanin wato alƙaryoyinmu, domin ƙaramar hukumar Bichi ta ci gajiyar waɗannan abubuwa na alheri da aka faro tun shekaru da dama da suka wuce. A nan nake so in takaita, nake so kuma in kira ga su injiniyoyin da za su yi wannan aiki kamar yadda injiniya ya ambata. Muna fatan za a hangarta ganin cewa azumi ya fara tafiya, yau gashi mun kai wannan mun kai 9. Muna fatan za a yi din mai yiwuwa wajen ganin cewa an yi hastening din wannan aiki kuma a yi shi bisa kyau da nagarta. Mu dama bukatanmu shine bata wuce wannan ba. Idan an kawo aikin alheri na constituency project kamar yadda aka yi a baya tun lokacin sanata Bello Hayatu yana abin nan, ne kuma ina kantoma a Gwarzo, Bello Gamba gashi mun sha aiki da shi. Za a zo ga project ya zo ga gurin da za a yi, mu zo mu haɗu mu je da mutanen local government wakilci mu tabbatar gurin nan da aka ce za a yi an yi, kuma abin da aka ce za a ɗiba shi aka ɗiba. Idan an gama aikin nan ga Bello Gambo ya sha tarata ma akan hanya, malam abin nan ɗinmu ne, aikinmu ne na guri kaza, street light na guri kaza an gama. Saboda haka ni a matsayina na chairman zan sayinin cewar an yi min handin over wannan constituency project, ya zama kuma amfanin karamar hukuma. Wannan shine abin da ya kamata. To amma su mutane waɗanda ba su fahimci wannan ba san yadda tsarin aiki yake ba, sun ɗauka kawai a zo kullum a yi ta rigima a yi ta abin nan su ne ribarsu. Wannan ba shi ne tsarinmu ba. In Allah ya da mun wuce wannan a tunani da hankali da ilimi, karamar hukumar Bichi ta wuce wannan, kuma za mu ci gaba da interacting insha Allah ko dai ba tare da wani abin nan ba. Na gode kwarai da gaske da wannan ziyara. Allah ya saka da